yanzu kuma sai Najeriya. Majalisar Koli kan harkokin shari'ar Musulunci a Najeriya wato Supreme Council for Sharia in Nigeria ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta hukunta waɗanda aka samu da hannu a wajen kisan musulmi matafiya a jihar Filato a makon da ya gabata. A wani taron manema labarai a Kaduna, majalisar ta nuna damuwa kan wasu shugabanni waɗanda ta yi zargi cewa suke kulla maƙarƙashiyar tashe-tashen hankula musamman a jihohin Filato da Kaduna. Dr. Nafi'u Baba Ahmad shine babban sakataren majalisar, ya kuma yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan yadda suke kallon kashe-kashen na jihar Filato a baya-bayan nan. Kashe-kashen da ake ma musulmi a Plateau da kudancin Kaduna gaskiya ya kai iyaka. Gwamnatoci ba wannan gwamnati kawai ba, har na baya abinda suke ta kullun za su fito da babban murya su ce za su ɗauki matakai, za a hukunta wanda suka aikata wannan aikin ta'addanci, amma ba abin da ake yi. Wannan shi ke ƙarfafa wa'yansu wanda ma ba su taɓa tunanin su yi aikin ta'addanci ba su tashi tsayi, saboda wa'yansu sun yi ba abin da ya same su. Ma wannan karon gwamnatin tarayya da ita gwamnatin jihar Plateau ma sun bayyana cewa lalle za a bi diddigin wannan al'amari kuma za a hukunta waɗanda suka aikata wannan aiki. An yi gwamnatoci a Plateau da gwamnatin tarayya tun daga Obasanjo, gwamnatoci nawa suka shuɗe a jihar da kuma gwamnatin tarayya. Duk abin da ake ta cewa kenan kullum za a ɗauki matakai, 'yan sanda su ce za su ɗauki matakai, sun yi bincike, sun kama mutane, ba ka jin komai. Saboda haka duk wata al'umma wadda take zaune babu doka, to kamar suna da zaman dabbobi ne. To yanzu abin da ake so a mai da Najeriya kenan. Gwamnati idan ba ta ɗauki matakai ba akan wannan da na janar alkali, ta ɗauki mataki in ba tana son al'amuran na tsaro su ƙara jagulewa ba. Amma mai yiwuwa wasu za su ce ai an samu sauƙi a jihar Plateau idan aka kalli yadda lamarin yake a shekarun baya. Wataƙila hakan na da nasaba da ƙoƙarin gwamnatin ce. Gwamnati is a continuous process. Ci gaba take yi. Don wani ya sauka ya miƙa ma wani, ai akwai al'amura wanda dole za ka ci gaba da su. Kuma hukunta duk al'ummar da ba ta hukunta wanda ya yi laifi, wanda ya fito ya ta'addanci, to wannan al'umma ba su son zaman lafiya. Ai akwai ire-iren waɗannan abu da suka faru kafin ya zo. Me yayi akai? Ba abin da yayi banda nashi. Mun ji an samu sassauci daga baya, amma abin ya zo ya ci gaba. Saboda haka wannan al'amari muna kira ga shi da gwamnatin Plateau da gwamnatin jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna tana kokari. Takamaimai ku a tunaninku me ya kamata ne gwamnatoci su yi a matakan jiha da ma na tarayya domin ganin an kawo ƙarshen irin waɗannan rigingimu waɗanda kan kai ga asarar rayuka da dukiyoyi a lokuta daban-daban a Najeriya? Na farko shine dole ne gwamnati ta tabbatar da cewa duk wanda ya aikata wani aikin ta'addanci komin shekarun da suka wuce, abin nan ya fara tun wajen na jihar Kaduna zai kai wajen shekara 40, amma ba wanda aka yi hukunta. Wanda aka yi kokarin hukunta zamanin Lakwat aka sake shi, aka ce ma an zalunce shi ne. To muddin ba a hukunta waɗanda suke aikata ta'addanci, dole ne abu zai ci gaba. Saboda haka gwamnati ta bincika duk record da suke da shi, duk yan security suna da shi. Wasu an sa judicial commissions of hukuma na bincike, akwai recommendations da suka yi, shawarwari da suka bayar ga matakan da ya kamata a ɗauka, amma ba abin da ake ɗauka. A hukunta wanda ya yi aikin ta'addanci don wasu su gani cewa su ma an suka aikata ga abin da zai muddin hukuma ba ta yi wannan ba, to wallahi ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Dr. Nafi'u Baba Ahmad kenan sakataren Majalisar Koli kan harkokin shari'ar Musulunci a Najeriya.